wannan ita ce fuskar gidan kamar yadda kuke gani ga makotan sa haka da kuma a T-junction yake nan ma layi ne gashi ta ko ina layi ne to gashi na driving din mota za ta shiga can ga rijiya nan public toilet ne can ga kofar falo gashi nan ga public din saman sadaki ne saboda dora tanki nan ga rijiya nan ga falo cin ventilation ne nan kuma tsakiya toilet daki abu daki dama shi ya shi ne nan ba an fara da kitchen wannan shi ne kitchen dinsa sai nan cin daki ne da toilet an fara da shi ba daki ne toilet dinsa nan kayan aiki ne a ciki to daga shi kuma sai mu shiga ɗakuna nan biyun da toilet wato hudu da ventilation nan ga ɗaki nan kuma ga ɗaya ɗakin ya zama daki uku kenan da falo sai nan ventilation ba shi shi ma ventilation ba